Arewa Musical Studio. La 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 la. La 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 la. Get back on the beat. La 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 la. Masoyiya 'yan mata ni da ke na amince, ni na gini 'yar gata ba mai miki kwace. Rana safiya da maraice ni ke rage so ni ma masoyiya ce. Kina da hankali sannan ga ilimi, kowa yana gani so ne da lallami. Kina da hankali sannan ga ilimi, kowa yana gani so ne da lallami. Ba shiri ba shiryawa, sanki ya kama zuciya. Da ni da ke babu rabewa, haka rabi ya tsara. Shakuwar da take a cikin soyayya ne, raguwar matsayin soyayya wannan kuma wahala ne. Mai nazar na gano rayuwar soyayya haka ne, haka ne. Wanda ya samu masoyi na gaskiya shi ne ya more. Ni na more, na dace da mai sona. Masoyiya ni da ke na amince, ni na gine ba mai miki kwace. Masoyiya ni da ke na amince, ni na gine ba mai miki kwace. Kina da hankali sannan ga ilimi, kina da hankali sannan ga ilimi, kowa yana gani so ne da lallami. Kowa yana gani so ne da lallami. Idanuwa suka yi mini nuni da na ganki ke na ƙaraso gare ki don in sami inda za na fake. Kuda na zo kika yi mini tarba zuciyar ki dan na fake. Kika sani cikin masoyan ki na yi sa'a da mai kirki. Wallahi ba zan sake kuka ba. Masoyiya ni da ke na amince, ni na gine ba mai miki kwace. Dare da rana, safiya da maraice. Masoyiya ni da ke na amince, kina da hankali sannan ga ilimi. Kina da hankali sannan ga ilimi, kowa yana gani so ne da lallami. Kina da hankali sannan ga ilimi, kowa yana gani so ne da lallami. Arewa Musical Studio. Arewa Musical Studio. La la